الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله، أفضل الصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وسلم على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا بما ينفعنا يا رب العالمين. Muna neman taimako a gunsa da kurakuran da kawunanmu suka gabatar, wanda Allah ya shigar shi ne shiryayye, wanda Allah ya batar da shi babu wanda ya sai dawo da shi a tafarki koma bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala. Mun shaida mun tabbatar cika mako annabawa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bawansa ne bazonsa ne, hakika ya aiko su zuwa ga talikai domin ya samakar da su ga kawuci zuwa ga asirin musulunci. Hakika ya isar da sakon risala, ya isar da amana na manzanci, sira da aminci, yadda Allah su tabbata gare sa da halayensa da sahabansa da dukkan wanda ya kanta farke sa zuwa ga ran tashin kiyama. Allah mu daga tare, Allah sa mu dace. Jama'a, kamar yadda bai goya gare ku ba, muna cikin wata mafi fifiko watanni na shekaru, wata Ramadan. Muna cikin kwanukan goma na ƙarshe na yi ba watan Ramadana ban kwana. Muna cikin kwanuka masu daraja da ake dago dare, wanda ya fi ɗarayya kuka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daren Lailatul Qadr kenan, Allah ka sa mu dace da shi. Azumi da muke fama muke yi, Allah ka sa azumi ya samu shiga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sanya mu cikin waɗanda azumi zai zo musu ceto, kuma zai musu ceto in kiyama ta yi. Allah ya sa mu dace. Bayan Allah ba da sauyi ta zance ba, ga munan da yadda muka saba a cikin masallacin mu Masjidil Amir bin Musa'i a unguwar namu a birnin Tafsir da muka saba. Jiya mun yi karatu mun kai inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fakadzabuhu fa anjaynahu walladhina ma'ahu fil fulk wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qauman 'amin. A cikin kissan Nabiyullahi Nuh, da Allah ya aika sa zuwa ga mutanensa da abin da ya wakana ga mutanensa, da irin sakayyan da Allah ya musu amsa ga kinji da kawunci da suka yi wa annabin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ke cewa fakadzabuhu, sai suka ƙaryatar da Nabiyullahi Nuh lokacin da ya kere su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ainihin nuna musu manufan da ya sa Allah ya aiko shi zuwa gare su, su bar bautan gumakai, su kama bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, Qur'ani na bamu labari cewa da saƙon Allah ya zo musu, sun kasance mutane ne suna bautan gumakai, sun fi fifita gargajiyar su fitar da babanninsu na yi, suna bauta shi ne turu. Suka ƙaryata Nabiyullahi Nuh, fa anjaynahu, muka samakar da Nuh lokacin da azaban Allah ya sauko. Walladhina amanu, da waɗanda suka yi imani tare da bawan Allah Nuh, Nabiyullahi Nuh, fil fulk, a cikin jirgin ruwa. Domin ana nuna cewa a tarihi waɗanda Allah ya fara cin su da azaba na ruwa su ne mutanen Nabiyullahi Nuh. Ya sa lokacin da suka yi inji, suka yi taurin kai, suka ƙaryata Nabiyullahi Nuh, da Allah ke so ya hallakar da su, sai Allah ya hori. Allah ya hori ba annabinsa Nuh ya yi jirgin ruwa. Da ya yi jirgin ruwan ya ƙare, sai ya ce mai, to duk wanda ya fi imani da kai ya hau wannan jirgin ruwa. Ana gwada cewa maza da suka yi imani da Nuh su 40 ne, mata kuma da suka yi imani da shi 40, ba su kai 100 ba. Nabiyullahi Nuh, abin mamaki da ke nan shine, yana daga cikin annabawan da suka yi shekara kwarai, suka yi shekaru da dama a doron kasa, ya yi shekaru 950, alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 da ya rage, shekara 1050 shi Nabiyullahi Nuh ya yi. Tsakankanin mutanensa yana isar da saƙon Allah,
amma duk da yawan shekarun da yayin ga bai samu mutane da suka yi imani da shi ba cikin mata cikin mata mata da maza bai samu mutane da suka yi da shi ba ana mana mata da suka yi imani da shi 40 ne maza kuma da suka yi imani da shi 40 suka hau wannan jirgin ruwa bayan su hau wannan jirgin ruwa sai Allah ya hore sama وقيل يا أرض وقيل يا سماء وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وقيل الماء ألا يمور سما كسا سما تسوك دروانتا كسا كما تدينغ بلبلو دروانتا دامين روا بيسوك غمو يزمو النوبا نروا عذابا نروا يتشيسو غوانيا شيسو دا كي تكون ونن جرغي روا ونن سفينة نوح كينا جرغي نوح wanda ya hau wannan jirgi ya kubuta shine Allah ke ba mu labari nan bayan sun karyata shi Allah ya ci su ya halakar da su da azaba na ruwa fa anjaynahu walladhina amanu ma'ahu fil fulk sai muka kubutar muka tsamakar da bawan Allah nabiyullahi Nuh da kadan da suka yi imani da shi a cikin jirgin ruwan nan wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina sannan muka ainihin halakar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu da azaba na ruwa halakar ruwa ana kiran shi gara an gane ko innahum kanu qauman abin lalle sun kasance mutane ne zukatan su ta makanta ga rashin gano gaskiya balle ta gani ta ne nan muka sayar da karatu Allah ya so ya yadda za mu tashi inda Allah ke cewa wa ila adin akhahum huda na'am wasu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا كبوتة تاب الله ما لكم من إله غيره
san cewa babu da wani abin bauta ko ma bayan Allah da ya cancanta da bauta shi shi Allah subhanahu wa ta'ala afala tattaqun shin ay afala takhafuna adhab Allah shin baka tsoron ba ku jin tsoron azaban Allah kun ku yi kince ku kai girman kai ba ku yi imani da sakon Allah da ya zo muku ba da risalan Allah da ya zo muku ba Hud Allah ya aika shi zuwa gaban mutan Ad sun kasance su ma suna bautan gumakai yasa nabiyullahi Hud ya kere su yace to ubudullah ku bautata da Allah ku bautata wa Allah ku sarrafa aikin ibada kuma Allah babu wanda ya cancanta a sarrafa masa ibada da Allah kawai ne ya cancanta da wannan yace musu malakum min ilahin ghayru kusancewa ba ku da wani mallakan majibincin lamari na bauta ko ma bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala afala tattaqun shin ba ku tsoron azaban Allah kun ku saba wa Allah istifham nan inkari ana mamaki da abin da suke ciki yasa ya fare musu wannan na'am afala takhafuna ma nazala bihim min al'adab qaum hud da qaum nuh shin ba ku tsoron abinda Allah ya aiwata ya aikata ma mutan gaban ku mutanen nuh gabanin mu shiga kissan nabiyullahi hud da mutanen sa'adawa jiya karatun da muka yi kissan nabiyullahi nuh ana gwada bayan nabiyullahi adam ba annabin da ya biyo ya yi shekaru shi ne nabiyullahi nuh nabiyullahi nuh da yawan shekarun da ya yi a doron kasa alfa sanatin illa 50 ama shekara 250 amma mutan da ya sa wasu mutane da ba karshe dai Allah da Allah ke son ya tsamakar da shi da waɗanda suka yi imani da shi Allah ce to azabar ruwa zan musu azabar ruwa kuma ta hanyar da zan bi ku mutan da kai da mutanen ka ɗan kaɗan ƙalilan da suka imani da kai ijirgin ruwa da suka hau jirgin ruwan Allah ya kubutar da su wancan ruwa ya ci su bayan su da shekaru lokaci ya ja tarihi na gwada lokaci ya ja sannan Allah ya aiko mamutan adawa nabiyullahi Hud yasa nabiyullahi Hud na ce musu afala tattaqun ba ku jin tsoron Allah ya ainihin saukar muku da azaba a bisa ga kahurci da kuke yi da kin ji da karyata ayoyin Allah da ya zo muku kamar yadda ya bayyana gaban ku mutan no qala al-mala'u alladhina kafaru min qawmi bayan ya nuna musu ku bautata wa Allah shine abin bautan ku sakon Allah da ya zo zuwa gare ku kenan wai wasu yankin shagabanni masu ji da kai ha wasu yanki cikin mutanansa alladhina kafaru wa in suka hunta min qaumi cikin mutanansa suka ce masa inna lanaraka fi safaha an ce safaha nan ay khiffatul aql lalle muna ganin ka da kankancin hankali kai wani irin mutum ne ka zo ka tanda muna cikin farfajiya da alloli da dama shi ka sa su duka cikin Allah guda ha inna lanaraka fi safaha haythu faraqta dina aba'ik menene kankancin lokacin hankalin da muke ganin ka da shin nan shine ka bar gargajiyanka shine abinda ka tadda babanninka nayi babanne kuma sun tadda babanni nayi gado ka kenan ka bar shi wai mu bauta ta ba wani allah da ba a ganin sa inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin kuma muna zaton cewa abin da ka zo da shi da'awar da ka zo da shi a bautata da Allah a yi nisa da bautan gumakai wallahi muna ganin ka kamar layi muna ganin ka lalle kana cikin makaryata ka kai kulolowa cikin karya Allah barakata ne Allah sa mu dace na'am wasu أوعجبتم أن
nada raka fi safara abinda muke fahimta ciki bayin Allah hajjin Allah na da biya indai zaka saya kai da'awa kai da mutane khidima da sunan Allah Allah ya ce manzon Allah ya ce wannan nuna maka abinda shagabanni suka gane kai na zamani ka kubuta yasa in kana aikin Allah kana khidiman mutane kana wazi kana musu irshad da tawjihat in ka ji irin wani abu haka ka san gadon ka ne yana cikin gadon kai annabawa haka su ne yasa wan ana korowa ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma in ya ga wani abu irin haka ya san yanga bala shi haka su ne an gane ko na'am qala ya qaum lokacin da yake ba annabi ne bai hushi ba ya san yana cikin aikin kalubalantar aikin wannan daci sai yake cewa ya qaum ya ku mutanaina laysa bi safa wallahi kankanci ko karancin hankali a da ake fassarawa da wawanci ba shi tare da ni a ba shi tare da ni wannan alama ban kamu da shi ba ai laysa bi walhamdulillah adna shay'in min shawa'ib as-safa a babu wani abu tare da ni na alaman cewa ina da matsala ta hankali ko kuwa tabuwar hankali ko kuwa kankancin hankali amma abinda ba ku son ku ji da shi na zo muku walakin ni rasulun min rabbil alamin amma ku san cewa ni manzo ne na zo muku a daga ubangijin talibai na zo muku da sabon Allah na zo muku da abinda Allah subhanahu wata'ala ke bukata a ku na'am sanadiyan da yasa Allah subhanahu wata'ala ya halince ku da fitina ta shige ku kuka sarrafa ibada zuwa ga wani abu daban wannan Allah ya aiko ni in dawo da ku kan layi da makurda ku kama hanyar Allah subhanahu wata'ala walakinni mursalun li hidayatikum hakikan cewa ko kuwa ni an aiko ni ne zuwa gare ku saboda na zama hanyar shari'ar ku min rabbil izzati wal jalal a daga ubangijin Allah waye sarki na'am uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin ni nazo ne in isar da sakon Allah zuwa gare ku nan ya zo bi siqatil sharr risalat bai ce risala ba ba mun mana ko da cewa risalatin nan ciki akwai aika annabawa shi ba annabin da kanshi manzo ne littafin da ke tare da shi shi ma manzo shi ma yake ne daga manzanci sannan kuma da hukunce da shari'an shi kuma manzanci ne yasa ya zo da sigan jam uballighukum risalati rabbi a nazo in isar muku da sakonni a rabbi na ubangijina da Allah ya aiko ni da shi zuwa gare ku amma duk da wannan wa ana lakum nasihun amin amma duk da wannan ba yadda kuke tunani bane har ku mai da ni mai karancin hankali ban san abin da nake ciki ba a wa ana lakum kuma ni har yanzu lakum baqul nasihun amin mai muku nasiha ne kuma amintaccen ku ne mai muku nasiha daga ubangijin ku subhanahu wata'ala na'am na'am awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum awa ajibtum shin kuna mamaki ne an ja'akum dhikrun min rabbikum abin ambato littafi yazo muku abun ubangijin ku a ba wurin wani bako ba da bakon mutum ne kun ce ba ku san shi ba minkum ala rajulin minkum ga wani namiji cikin ku la'alla cikin ku ya tashi a ayyuhan karkara ne yare ku da shi duka kuke yare daya kabilun ku daya al'adan ku daya abincin ku daya komai ku daya Allah ya maida shi daya ne daga cikin ku da min risala ya samu shiga an gane ko domin ka ku samu hujja ku ce ga kunan iri kaza an aika muku wani ba annabi da yake ba sakafan ku daya ba ba yarin ku daya ba Allah ku da ka tare yasa Allah ke cewa na awa ajibtum shin kun yi mamaki ne an ja'akum dhikrun min rabbikum abin ambato littafin Allah sakon Allah ya zo muku a gun ubangijin ku ala rajulin minkum a ta bangaren wani namiji daga cikin ku liyundhirakum ga abin da yasa Allah ya ku shiga illa domin ya muku gargadi ya soratar da ku da kalubalen da ke giran ku kun mutu kan kawo ce ku wa dhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh ku tuna
da Allah ya ainihin tsanya ku ya maida ku masu shugabancin kasa bayan Allah ya halakar da irin ku su ne mutan Nuhu bayan Allah ya maida ku majibincin kasa shugabannin kasa bayan Allah ya halakar da mutan Nuhu wa zadakum fil khalqi basta ay quwwa sai Allah ya muku baiwa a cikin halittun Allah Allah ya maida ku kuna da ƙarfi samudawa suna da adawa suna da ƙarfi tarihi na nuna cewa adawa ƙarfin su yana ya kai matuka suna da kira ne cikin jiki kiran adawa ba irin kiran ni da kai da ke zo da masallacin gaba ne kiran su ya kai inda ya kai har su karan kansu na mamakin fatan da Allah ya musu da haiban da Allah ya musu da kwarin da Allah ya musu gashi ma Allah da ambato wa zadakum fil khalqi basta Allah ya muku wani kari cikin halittu duka baki da Allah ya muku wani kari karfi da bai musu ba wannan ya bar su kai gada wannan karfin nan ni'ima ne amma wannan ni'ima sun dauki sun sarrafa cikin wani labari na Allah da za su ci amfani sa gobe wa inna ma sun dauki wannan sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wata aya tafsirin Qur'ani da Qur'an suna cewa wa qalu man ashaddu minna quwwa bal ma suna gadara da wannan eh akwai wanda ya kai mu karfi eh Allah yayi wani ya kai mu karfi ha to ana gwada mutan Ad ta inda Allah ya bar su kai zama suna bainal Hijaz wa Sham ta karkaran nan zaka ga atharus atharin gidaje da dakunan da suka zauna ciki da duwatsu Qur'ani na ce mana sabar karfi da Allah ya ba su da kwarin jiki wa kanu yanhiquna min aljibal buyutan abinin sun kasance muni da kai yau sai mun san yadda zamu yi muhada siminti sannan a buga block sannan a fara plan ma ya za a yi ne su atake ne cikin wannan manyan duwatsu suke da hakefan suke karkare duwatsu suke gidage suke wurin hutu suke wurin wala ba da wurin hira akwai atharu su ba wanda Allah ya sauke su kaga Allah sa mu dace yasa Allah ya ce da muku baiwa kuma wa zadakum fil khalqi basta Allah ya kuma muku karin karfi cikin halittu ba kidaya fadhkuru ala Allah ha ku dinga tunani ku dinga tinkarowa ala Allah ay ni'amillah washkuruha ala ku tuna ni'imomin da Allah ya muku nau'i nau'i ku sarrafa wannan ni'imomi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala godiyan Allah ba wa Allah ba inda ni da kai bane da ake yi da baki ya kare godiyan Allah ana kabanta abinda Allah ya hore mu da shi godiyan Allah ana janyewa ga abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya hade mu kai Allah mu da katai yasa wai fadhkuru ala Allah wannan ni'ima da Allah ya muku ku tuna ni'iman Allah akan ku la'allakum tuflihun ku yi godiya da wannan ni'ima ku ba Allah subhanahu wa ta'ala ana bashin wannan yasa ku zama kuna cikin masu rabonta ta rayuwar ku ta duniya da lahira da dadin kai da aljanna da Allah ya tana da bayin sa Allah barakatari Allah sa mu cikin bayin Allah na'am qalu ajitana lin'budallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna fa'tina bima sannan kuma su tuna da irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu
سصرف ونن دغوديا ما الله سبحانه وتعالى كودا لعل ده ورد سنديه ونن سن زما ماسو دادين كاي ارايو ست دنيا ده لاهرا قالوا سي سوكا تشي عداون كنا يهود قالوا اجئتنا اي قالوا يهود تتوعدنا بالعذاب شين كازوني ها كاينهن صوره دمو da azaban da zai zo li na'budallaha wahda da min mabautata ma Allah wa nadhara ma kana ya'budu aba'una a mubar abinda babannin mu suka sace suke aikatawa suke bauta kana ga kaman mu ka mubar bautan babannin mu nan turan nakin babannin mu gargajiya abinda aka gani kan baba kan kaka kan kakanni a bar shi aka ma Allah da kake fadi wannan kana suratan da mu da azaba na zuwa bayan wannan ko ha fa'tina bima ta'iduna inde maganar ka gaskiya ne to ka gaggauta da azaban da kake fadi wannan inde ka kasance kai ne gaskiya ne qala qad waqa'a 'alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab ka hurcin ma nau'i ka hurcin ma iri mutum ka kahunta kai su abo ka ce baka zantar da horon Allah wannan daban ne amma ka ce baka yi abinda zai faru ya faru wanga shi kuma wani nau'i ne na kahurci sai da wannan da suka fadi sai ba annabi su yace musu qala qad waqa'a 'alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab lalle zai abu a kanku da mummunan zancen da kuke fadiwa a gaggauta azaban ta zo ku gani ha wannan ya ja muku hushi da tozatarwa na azaba wajen Allah subhanahu wa ta'ala atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum za ku yi jayayya da ni da wasu sunan naki na turan rakinku na gumakanku ha wanda ma anzalallahu biha min sultan da ku da babanninku kuka kirkiro wa'annan sunan naki da hanyar bauta hal kuka halalta ma kanku abinda bai halalta ba kuka haramta ma kanku abinda Allah bai haramta ba ha ku da babanninku ma nazzalallahu biha min sultan abinda Allah bai saukar da wani hujja akai ba turu kaza ku sa mata suna kaza turu kaza ku sa mata suna kaza ha babban turu an sa mai suna kaza saka sakiyar turu an sa mai suna kaza wanda ke bakin babban kofa an sa mai suna kaza wannan kirkirowar ku da babannin ku ne ma an zubala sallallahu biha min sultan Allah bai saukar da wani hujja wani dalili akan wannan ba ha fantadhiru to ku gira ku yi dako saukar da azaban Allah inna ma'akum min al-muntazirin ba kunne ne azaba ba kun gaggauta neman azaba to ku gira ku dinga da ku muna tare da ku muna da ku bazai Allah zai da ku na'am fa anjaynahu walladina ma'ahum bi rahmatin minna wa qata'na nabi walladina kadzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin na'am fa anjaynahu ay fa waqa'a ma waqa'a fa anjayna abinda suke neman ya abun nan ya abu azaban ya tabbata fa anjaynahu sai muka samakar da shi nabiyullahi hud muka samakar da shi walladhina amanu ma'a da wa'anda suka yi biyayya da shi suka yi imani da addinin da yazo da shi bi rahmatin minna da rahaman mu su Allah subhanahu wa ta'ala wannan rahaman da ba iya kaddara rahaman Allah ya yi wata akan hushin Allah na'am wa qata'na dabira alladhina kadzabu bi ayatina wai muka kada tushin wa'anda a kadzabu bi ayatina suka ainihin karyatar da ayoyinmu Allah ya halakar da su ne qurum mus wa ma kanu mu'minin ba za su kasance ko da sun ga wani aya ba za su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala halakar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ba mutanen Allah ya ainihin aiko musu tsawa ne
ƙara da sawa sawa Allah ya komo su da shi suka suka su ma gaba daya Allah mu raka tare na'am wa ila thamuda aqahum salihan qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum ayah fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha gabanin mu shi kuma kissa to sabo da ba annabin su da bin da yawa kana su kuma sakane su da ba annabin su mutan aad da Allah ya musu ni'ima ya musu kira da fata da karfi da suka yi ma Allah kingi suka buga kingi man ashaddu minna quwwa sai Allah ya halaka da su da wani azaba na iska azaban iskan nan da karfin su iska ya cire su ne kasa suna yawo cikin iska da wan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaba da su rihun aqim an ce rihun aqim je mun fassara iska nau'in fudu ne na azaba nau'in fudu ne na rahma to na daga cikin iskan azaba akwai rihun aqim ha shine iskan dake bugowa ba rahma ke saukowa bayan ta ba shine rihun aqim rahman shine ruwa dama cikin sari Allah idan Allah zai saukar da rahman sa a wuri ha misali kasan da farau ya kama su za a yi ruwa iska ke fara bugowa sai ana da kyakkyawan zato cewa za a yi ruwa sai a yi ruwa ayi ruwa mai amfani kenan amma ana iya iska ya bugo ya bata kaya ba yi ruwa bari mun aqim kenan irin wanga iska na guguwa da ba rahama bayan ta da komai ya gani yana fidda shi a asalin ta ne da irin wannan iska Allah halakar da mutanen mutanen aad Allah mu raka tare sai Allah ya turo da mu daga mutanen aad zuwa ga mutanen zamun Allah na cewa wa ila thamud akhahum salihan sannan kuma mutanen thamud samudawa kenan Allah ya aika zuwa gare su ha dan uwan su cikin su kenan mai suna salih bawo Allah da biyo Allah da suna salih shi Allah ya aika zuwa gare su na'am qala shi kuma yace nabiyullahi salih da ya tadda mutanen sa kan wani bata Allah ya aiko shi zuwa gare su ya dawo da su kan tafalki yake cewa qala yace ya qaumi ya ku mutanaina ya kire su da sunan mutanaina da sunan tausayi domin ya ban zukatan su ya ƙarya da abin da zai fari albashin su yin imani ya qaumu ya ku mutanaina ubudullah kuma ku bautata da Allah kun ga irin wanga kira da shi nabiyullahi hud ya kira mutanen sai ya ce musu ya qaumu ubudullah wanga na gwada cewa da bambancin manzanci da shari'a amma manzannai duka na haduwa cikin manufan tauhidi duka na tabbatar da kadaita Allah da ibada cikin da'awar su duka baki daya an gane ko yasa shi kuma wannan nafs uslubun da wancan yayi kiran mutanen sa wannan tsari kuma shi kuma ke kiran mutanen sa domin annabawa duka sun hadu cikin me wahada Allah da risala Allah mu raka tare na'am qala ya qaumi ya ce ya ku mutanaina ubudullah ku bautata wa Allah ma lakum min ilahin ghayru ba ku da wani abin bauta wanda ya kamata ku sarrafa masa ibada kuma bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala qad hakika ja'atkum bayyinatun min rabbikum hakikan abin bayani abin wazi abin falkarwa ya zo muku min rabbikum abun ubangijinku babu abin falkarwa wanda ya fi naqatun naqatu salih ha taguwan nabiyullahi salih da ya zo musu na'am qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hakikan ya zo muku abin bayani abin ubangijinku wanda ya wadace falkar da ku da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so gare ku duk da wannan mutanen nan su yi ma nabiyullahi salih girman kai annabawa sun huskanci wani lamari mai wuya wajen mutanen su har zuwa ga nabiyullahi Musa in ba su son su yi imani sai su nemi wani abu da suke ga abin mamaki ne da wuya a aikata
wannan banu Isra'ila sun ja kunnin Nabiyullahi Musa da shi sosai suna nan suka ce to yanda lamari yake kai dushin ga bugaruwa a gurin musharu kabilun su goma sha biyu ne da ya buga she ruwan ya fito adadin kabilu kenan ya fito baki goma sha huɗu kad alima kullu unasin mashrabahum kowane kabila sun kama bangare guda sun san inda suke shan Allah ya mutu wannan suka zo suka ce wai a saukar musu da abinci sama da abin sha da bashi an musu wannan duk da shi suka yi manabiyullahi Musa girban kai nan Allah ya jarabce su da azaba na ce yawo a doron kasa ba san inda za su ba wanga yana cikin nau'i na mawuyacin hali da annabawan Allah ke fuskanta wajen mutane yasa nabiyullahi salih da yake ce musu a'udullahi kuma ta tare Allah sun so su jefa mai tambayan da suna gabe yi ya zo da kona zama na shace maka inda ka ce kai ne bar fule bi to koron ga ibn ifta ai muna gabe yi ko amma kana magana da ba annabi Allah da banne da mutum lianna annabiyya yuha ilayhi thumma taba annabi Allah irin ne da kai ne ake ce mu ba cikin ikon mu yau yi wannan amma ba annabi Allah sun manta da wa suke magana ne suka nemi wannan in dai haka ne ban taguwa ta fito cikin wannan dushi da muke kallo taguwan ta fito kuma tana da kauna biyu a take bakin su bai sauka ba taguwa ta fito cikin wannan da wasu ne da Allah ke son su da shari'a da suka nemi wannan wannan kawai an kai bakin sa ne ya kamata su shari'a amma akwai wani bata idan Allah ya yi ma mutum akwai batan da mutum ke samun kansa ciki yana bukatan taujihat da irshadat she ya shiru ya gano ya dawo layi akwai wani bata kuma idan mutum ya gani a rayuwarsa ha ka saukar da annabi bai wadatar da shi a saukar da qur'ani bai wadatar da shi wani mu'jiza zai a bayyana ya gani bai wadatar da shi na shi dai ne zai dutse ya mutu cikin kafirci abinda ya gama da mutanen salih kenan sai Allah ke ce musu hakika ya zo muku abin bayani abun ubangiji babban abin bayani hadihi naqatullahi lakum aya ga wanga taguwan Allah ha naqatullahi lakum aya na daga cikin manyan na daga cikin gaggan ayoyi da Allah zai mai da shi abin shari'a in ku kasance masu shari'a ne ku ga taguwan Allah da ku karanta ku kuka nemi hadihi naqatullah ga taguwan Allah wai an yi isnadin nakan nan zuwa ga Allah domin a girmama ta duk abu aka yi isnadin ta aka dangana ga Allah kamata musulmi musulmin kwarai ka mutunta wannan abu da aka ce nakatullah na Allah ne ba na wani bane kamar yadda aka ce baitullah shine ka'aba mu mutunta wannan daki ba shiga da dauda an shiga ana gana wurin kwanciyar kankan na suwa ne wurin ibada girman da ya kamata ka ba ka'aba ya ce ya kamata ka ba wannan dabba domin yanda aka dangana gidan na zuwa ga Allah haka da aka dangana taguwar ga zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yasa Allah ce musu to hadhihi naqatullahi lakum aya in dai kuna neman wani hujjar da zai sa ku yi imani da ku kanan ka ku kuka neman wani hujjar to ga hujjar ta biyo hadhihi naqatullahi wanda shine taguwar Allah lakum ya zo ma ku aya aya ya bi wazi fadaruha kubarta tamori ta'kulu fi ardillah tadinga kiwo ha aban kasa dama kasan tayil wata na Allah ne kowa na neman rabon sa a kasan duniya yasa ku barta ita ma ta rayu da ku ha tadinga kiwo tana ci cikin kiyawan Allah a birin kasa ba she kun dame ta ba na'am amma Allah ya sa musu doka yace wala tamassuha bisu'in kada ku ainihin tabi wannan dabba wannan taguwa da wani abin bakanta rai karshe sun yi ma Allah su abu inda abin ya kan musu ba wani yanayi musu taguwa ba su suka ne Allah ya sa musu doka cikin wani aya ke cewa laha shurbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum rafin da suke shan ruwa su mutan gari Allah ya raba rafin kwanukan shan su daban kwanukan da taguwan ke zuwa ta sha daban wani ruwaya na bada cewa in taguwan in dai ta sha in dai su suka nemi ruwan shan su yau gobe in taguwan ta sha ran da su ba su da zuwa wajen rafin ran nono za su sha wajen taguwan
ta supply su duka ta ta ba su duka nono sha karshe suka zo suka ga wannan damuwa ne suka zauna da ta tawagan su suka shirya makaron su suka tura ha wanda suka rufi ya suki wannan tabuwa ya kashi yasa Allah ya ce fa la tamassuha bisu kada ku tabi wannan tabuwa da abin bakan tarai ku ce za ku hallakar da ita ha tana da ranar shanta daban kuwa kuna da ranar shan ku daban ha kada ku tabe ta da abin bakan tarai fa ya'khudhukum adhabun alim wannan ya sababa muku azaba mai radadi ga kun Allah wanda ba ku iya turiyarta ba ku iya hakuri karkashin wannan azaba na'am sai Allah ke cewa wadhkur akanta wasal na'am wadhkur ja'alakum khulafa tana da juna biyu
فدعا ربه فخرجت الناقة كما طلب وي سيروك الله يسان كنا مغانا دبا النبي كسان با النبي akwai wanda kake magana da shi da bai karban wahayi ka san ka fadi abin Allah bai amma ba annabi daban ne ana mai wahayi sai yake ya gana da ubangijin sa fa kharajatil naqatu sai wannan taguwa ta bayyana musu cikin wannan dutse kama ba da kokafi da shi ha wa kanat mu'jizatan bil wujuh sannan kuma wannan ta bangare ya zama wani mu'jiza da kuma hujja akan su an gane ko na'am Allah barakatuhu qala al mala'u alladhina istakbaru wato yanki cikin mutanen sa mutan aad da salih ke kiran su zuwa ga Allah wai sun ce alil ladina stud'ifu ma marawnan cikin su da suka yi imani da suka yi imani da salih domin yanda labarin yake in Allah ya aika wani ba annabi ya zo masu ji da kansu shagabanni mawadata so tari kaga suke toke burun suke batun banza an gane ko suke batun banza wanda ke cikin dama da morewa da walawa domin sun doki wannan sabon Allah da risalan Allah ya iske nan suka mai da wasu bayi da shi suke samun dama suke tauye hakkin wasu tunda sabon Allah zai zo ha zai bar wasu mutane su tsaka kashin bauta yasa bai musu dadi yasa so tari Allah ya aika ba annabi shirka samu shagabanni tsarakai masu ciyar da kansu suke tokin buruf suke kinji suke sabo suke batun banza an gane ko to ta wannan bangare ne a shagabannin su masu girman kai suka ce ma marawnatan cikin su da suka yi imani da nabiyullahi salih suke musu tambaya da izini na reni a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi ha hada istifham istihzai an gane ko tambayan da suke gaba na imani bane ba na inkari bane wa inna ma suna izgili suna wasa da hankalin marawnatan da suka yi imani da nabiyullahi salih suka ce kun sani a lalle cewa salih annan mursalun min rabbi ubangiji ne da ya sauko daga ubangiji sa ai ba annabi ne da ya sauko daga ubangiji sa Allah ya aika ta zuwa gare mu kun san wannan ba suna fadewa su yi ikrarin imani bane ba suna fadewa na izgili an gane ko sai suke cewa qalu inna bima ursila bihi mu'minun a lalle mu abinda Allah ya aika shi da shin nan mu mun kasance masu imani suna fari wannan akan kariya ba da gaskiya ba na'am Allah barakatuhu qala alladhina istakbaru inna bil ladhi amantum bihi kafirun bayan wayancan masu girman kan sun ce marawnatan kun san kaman salih Allah ya aika shi ne abun ubangiji abun ujinsa zuwa ga mu sai marawnatan suka ce mu mun imani eh mun san haka ne amma su yanda suke fadi wannan suna izgili da wannan fadi wannan na'am da marawnatan suka ce musu mu duk da wannan mu mun imani da abinda Allah ya aika ai aika shi da shi zuwa gare mu qala alladhina istakbaru sai wanda suka yi girman kai ha dake wannan zancen suna cewa inna lalle cewa mu bil ladhi amantum bihi kafirun to in dai ma har yanzu kuna imani da shi to mu muna kama kama mu har yanzu abinda kuke dawa gaskiya ne da salih ya zo da shin nan da ku da salih kuka muna karyata ha na'am fa aqaru naqata ka karanta iqra fa aqaru naqata wa atau an amri rabbihim وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي فعقروا الناقة ويسي سكي سك سكي ونن تعوى أما نن متون قد يسوكا أما نبا يازو فعل يازو بسيقة الجنف عقروا وي سن سكي ونن ناقة وي أسند العقل إلى جميعهم لأنه كان برضاه
mutum guda yayi wannan suka amma zama akai da yaddan su duka yasa da za a bada labari aka ce she suka soki wannan taruwan an fahimta sun zauna committee su ne suka dace ya zamu yi mu da ruwan mu eh a zo a sa mu da rana yau mu sha bai ba mu da ruwa kuma su suka nemo aka zauna aka yi makaru aka yi kullace kullace ya za fara da me za su yi wannan taguwa ta mutu ah hal aka zabi wanda zai yi da ya zantar da lamari to Allah na bada labari da su da suka yi kullace kullacen da wanda ya suka duka na cikin lamari suna dai da cikin laifi wai fa aqarun nakata sai suka soki wannan taguwan nan ah wa atau an amr rabbihim sai suka yi girman kai suka nuna girman kai da ketare iyaka ga dokan da ubangiji ya sa musu ka Allah da basu ha bisu ha kada su tabi wannan dabba da wani abin bakanta rai ha yake ce musu wala tamassu ha bisu kada ku taba ta abin da zai bakanta maka rai na'am wa atau an amr rabbihim sai suka yi ketare iyaka da horon ubangiji su da shine fadin Allah wala tamassu ha bisu ha wa qalu ya salih ittina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin in kunta min al-mursalin to yanzu dai gashi ma mun kashe ta to abinda muke giran ka sauko da shi nan sauko da shi ha ittina bima ta'iduna ha ka zo muna da azaban da ka muna alkawarin ta kana jumawa fa in kunta min al-mursalin in ka ce kai har yanzu ba mun zo bane wajen su sun nemi Allah ya musu shi kiri-kiri kowa na gani amma har yanzu basu kai su imani yasa suna cewa in kunta midal har yanzu in dai ka ce kai manzo ne sauko da azaban fa akhadathum ar-rajfa ar-rajfa huna zalzala wai sai Allah ya saukar da azaba a gare su wannan azaban nan Allah ya girgizar da kasa karkashin su ha mujahid na cikin malaman tafsiri yana cewa girgiza da ƙara da sawa Allah ya musu wai wannan sawan nan ya bar sun tsoro ta hassuka ta su ta sassage suka kwanta suka mutu irin azaban da Allah ya musu na'am fa asbahu fi darihim jadilin da wannan sawa ta gama da su da wannan girgizan kasan nan sai suka wayi gari Allah ya halakar da su suna kwance jasimi na shine mutum azaban Allah ya halakar da kai kana kwance shine ke zo ha Allah ya bar suka wayi gari bayan azaban ta ci su Allah ya karar da su da azaban ha suka zama suna kwance da wannan azaba suka mutu karshen mutanen salih kenan mutanta ku Allah barakatare Allah sa mu dace abinda muka fadi muka dace shi fadi wansa Allah sa mu cikin mizani wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mu lokacin mu ya kai ba mu son lokaci Allah ya bar barkatu muna cikin baruka masu sada ba mu mun kashi muna azumi ban kwana dan ne bai sada da ake dawo da cikin baruka da Allah ka sa mu dace da shi Allah ka sa azumi zumunci da kiyama ta yi Allah ka sa sakayyar mu shi ne kishirwa da yawa Allah ka sa azumi ya samu shiga wurin Allah subhanahu wataala Allah ka danta mu daga wuta zuwa ga aljanna Allah ka sa muna cikin wayanda halayyarsu zai daidaitu cikin azumi ma da bayan azumi.